Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Wannan bidiyon ci gaban bidiyon da muka wallafa ne makonni uku da suka wuce. Saboda haka idan muka kalle shi ba yana da kyau shi ma ka kalle shi kafin wannan din. Yau abin da bidiyon ya kunsa shine yadda za ku sa wa layukanku pin ko passkey ko tsaro da ko an samu matsalar batan waya ko sacewa ko kuma kwacewa ba za a samu damar cirar muku kudi daga asusun bankunan ku ba. Idan kai sabon zuwa ne kai subscribe. Ba za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye yanzu. Zaka nemo wayarka ka kunna ta. Bayan ka kunna zaka nemo setting din wayarka. Kamar yadda kuke gani akan screen din wayar da nake amfani da ita yanzu, ina kokarin neman setting din in bude shi. Yau gashi nan yanzu na gan shi, na taba shi na bude shi. Bayan ka bude shi zaka yo kasa ka nemo password and security. Sai ka taba shi shi ma bayan ya bude. Sai ka yi kasa akwai privacy gashi nan. Sai ka taba shi. Bayan ka taba gashi gashi nan zai nuna maka dukkanin layukan da suke kan wayarka. MTN da Itel shine yake cikin wayarmu. Za mu fara da Itel. Saboda haka normally Itel yana zuwa da ɗaya guda hudu. Shine password din da yake zuwa da shi ɗaya guda hudu. In ka kunna shi zaka sa wannan ɗaya din sau hudu kamar yadda nake sawa. Sai ka danna okay. Saboda haka yanzu ka kunna shi abinda zaka yi sai ka canza shi. Gashi nan a nan ƙasa an sa change sim pin. Saboda haka gashi nan a nan an sa all sim pin. Ma'ana ka sa ɗayan da ya zo da shi kamar yadda nake sawa na farko kenan. Bayan kasa sai ka danna okay idan Itel din ne gashi nan to an ce new sim pin ma'ana ka shigar da sabon pin din da kake so ka saka. Kowane iri kake so za ka saka shi wanda dai zai zama na ka rike shi yanzu za mu yi amfani da ɗaya uku ɗaya uku again ya zama hudu kenan saboda haka okay yanzu gashi nan an ƙara cewa an ƙarasa shi sai ka ƙarasa shi. Retype new pin daya uku daya uku sai mu danna okay. Saboda haka yanzu layin ya rufe duk lokacin da muka kashe waya muka kunna ta sai mun shigar da wannan lambobi guda hudu na sirri da muka sa daya uku daya uku. Saboda haka yanzu za mu koma mu nuna yadda ake shigar da na MTN didda dai salo ɗaya ne. Yanzu za mu danna kan na MTN ne sai mu ƙara kunna shi kamar yadda muka kunna na aiki. MTN normally yana zuwa da 00 guda 4 guda 5 amin 00 guda 5 shine pin din da yake zuwa da shi. Saboda haka yanzu mun shiga sai mu danna change pin. Change pin sai mu shigar da 00 guda 5 din nan a matakin farkon na farkon wanda yake zuwa da shi sai mu danna okay. Bayan ya yi sai mu sa sabon da muke so mu saka kuma ɗaya uku ɗaya uku kamar yadda muka sa na MTN sai mu danna okay. Sai mu ƙara sawa ɗaya uku ɗaya uku sai mu danna okay. To yanzu dukkanin layukan mu sun rufe. Ko yaushe aka kashe waya aka kunna to dole sai an sa wannan pin ɗin. Idan ba a sa ba ba zai wuce ba. In ku aka sa har sau uku ba daidai ba layi zai rufe. Lallai a kiyaye wajen kallon wannan bidiyon. Ka kalle shi sau ɗaya zuwa biyu kafin ka ƙoƙarin sawa layinka wannan fin ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.